Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa muna yi muku fatan alkhairi. Sunana Zainab Abdullahi, zan gabatar muku da littafin Ban san shi ba kashi na 1 wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Sararin samaniya ya yi baki kirin, sai tsawa da cida ake yi a gari. Garin ya murtuke, alamar daga lokacin zuwa koyaushe za a iya tsinkewa da ruwa. Kasancewar lokacin damina ne, Subaye tana tsugunne gaban murhu duwatsu guda 3 tana hura wutar da bakinta. Kasancewar karan da take amfani da shi gurin girkin ya jiƙe sharkaf da ruwa, shi ya sanya yake bata wahala gurin hurawa. Idanuwan da sun kada sun yi jajir, ga yamma ta yi, rana na shirin faduwa, ga kuma hadari da ke shirin zubar da ruwa. Bugu da ƙari kuma tsohon cikin da take ɗauke da shi duk ta jikata, ta yi wuƙi-wuƙi da ita. Lanto, abokiyar zamanta, da diyarta Mari da Salame suna zaune a gefe suna barar tumun dawa suna watsawa a bakunansu da suka gasa. Cikin hira da kallonta suna murmushi daga nesa inda suke zaune. Lanto ta yi kwafa, a dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Sumaye ta ɗago ta kalle ta kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta ci gaba da abin da take yi. Amma har lokacin idan karan ya huru sai kuma ya mutu. Aliyu ya shigo gidan cikin gaggawa, yana ɗauke da ɗaurin kara tumuli guda a kansa. Yaro ɗan kimanin shekara 8 mai kuzari da kazar-kazar. Sallamar shi ce ta sanya Lanto da 'ya'yanta waigawa da sauri suka kalle shi. Mamaki da takaici ya bayyana akan fuskar su, domin ba su yi tsammanin dawowarsa gidan yanzu ba. Burinsu bai wuce a tsuge da ruwa. Sumaye ta kasa yin tuwon dare, mai gidan ya yi faɗa kamar zai rufe ta da duka ba. Sumaye ta waiga ta kalli Alu, farin ciki ya bayyana akan fuskarta. Alu ya isa gabanta ya ajiye damin karen, yana murmushi. Sannu da aiki inna. Sumaye ta yi murmushi. Sannunka mai sango, amma ka yi sauri, ban yi zaton za ka dawo haka da gaggawa ba. Tana ƙoƙarin zarar karen ya yi murmushi ya ƙarasa da murhun. Ganin hadari ya gangamo ya sanya na ce bari na yi gaggawa, gashi sai da na kutsa cikin jeji na samo bushashe. Bari na hura miki, ko ma zauna ki huta inna. Sumaye ta yi baya cikin farin ciki. Maza je ka amso min. Alu ya ɗago idonsa ya kalli sararin samaniya inda hadiri ke ƙara haɗowa, sannan ya kalli murhun mahaifiyarsa ya mai da dubansa kanta. Ta fahimci abin da yake kissama a zuciyarsa, amma bata bari ya yi ƙoƙarin furta ba. Ta katse shi ta hanyar ƙara jaddada abin da ta faɗa. Tun farko Alu ya ɗaga kan shi alamar to, sannan ya yi hanyar fita da gudu. Lanto ta bi shi da kallon gami da riƙe haɓa tana kaɗa kai. Tabbas idan kana wannan duniya zaka ga abubuwan mamaki da zaka gaza cewa komai. Ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba bayan a gidan danke ciki ba. Ɗa namiji ɗaya kasance haramun a yi mu'amala da shi shine abin ji a jiki, tamkar ɗiya mace. Ta yi kwafa tana hararar sashen da Sumaye take. Sumaye bata kula ta ba, ta nufi gurin da garin tuwon take ajiye. Ta ɗauko ta fara zubawa cikin ƙwarya. Daman tana da ruwanta cikin kwatanniya, don haka ta isa gurinta ta ɗiba ta fara ƙoƙarin talgen tuwo. Duk abin da Lanto ke faɗi na habaici da ƙazafi a kan kunnenta har dariyar da yaran ta ke yi. Can kasan zuciyarta tana tausayin Lanto, domin tana ganin aibun koyawa yara musamman mata irin waɗannan halaye da za su kasance gidan wasu. Amma ta san rashin sauraron rediyo ke sanya Lanto yin komai. Sumaye bata kasance mai ilimi ba, domin garinsu babu wasu makarantu na islamiyya da addini. Idan ka ɗauke wata makarantar allo da ke bahayin garinsu wacce sai an tsallaka ruwa ake zuwa, kasancewar su mata su ba sa zuwa wannan makaranta, sai dai tsofaffi masu karantarwa da ke shiga gida-gida suna koyar da su. Da zarar an yi wa yarinya aure kuma shikenan, sai dai ta mai da hankali ta ga bautar gidan miji. Ta maganar karatu kam ta ƙare. Sai ta fara girma, ayyukan gida sun ragu, amma ita Sumaye tana da kwakwar jin rediyo wacce ta tara kuɗi da ƙyar ta siya. Kusan ita ce mace ta biyu da ke da rediyo a garin. Sau da dama zaka ga mata sun zagaye ta suna jin rediyo, amma bata fiye samun damar kunnawa ba, kasancewa babu hanyar siyan batiri sai an shiga babban gari ko binni, kusan tafiyar kilomita 3. Don haka sai ranar kasuwa ake mata batirin. Idan tana da kuɗin a hannun
Sumaye ta kammala talgen ta zuba cikin ruwan da aka fara yayyafi. Lanto da yaranta suka tashi daga gudu suka shige cikin ɗakin su wanda ya kasance na ƙasa. Suna dariya. Sumaye ta yi tsaye cikin damuwa ta ɗaga kai tana kallon ruwan wanda ya fara saukar mata akan fuska. Ta maida bubanta ga karan da ta sanya cikin wutar. Ruwa ya fara sauka a kansa kaɗan-kaɗan. Duk inda ruwa ya taɓa wutar gurin ta mutu. Idanuwanta suka kawo ƙwalla, tausayin kanta da irin faɗan da Malam Bello zai yi idan ya dawo. Bata kammala tuwon dare ba ya bijiro mata, ta durƙusa ta fara ƙoƙarin mai da karan tana hurawa. Yayyafin bai ƙaru ba bai kuma ragu ba, amma wutar bata mutu ba. Gaba ɗaya ba, hakan ya bata ƙwarin gwiwar ci gaba da yin abin da take yi. Kamar an wurgo shi sai ga Alu ya dawo da gudu cikin gaggawa, rigar da ke jikinsa 'yar shara ta yadin ɗan Madina ta jiƙe da ruwa sharkaf. Ta kalle shi da mamaki, bakinta a buɗe. Mai sango, har ka dawo? Ya ɗaga kai yana haki. Na dawo inna, a can baki ga ruwan da ake yi ba, amma a nan ba a yi da ruwa. Ya miƙa mata sassaƙin da ke hannunsa wanda babu ko leda a jikinsa. Gashi, ta ce tana gaishe ka. Sumaye ta amsa tana murmushin jin daɗi. Allah ya yi maka albarka, maza ɗaki kada ruwan ya ƙara jiƙa ka. Aliyu ya kaɗa kai. Ina, ki je ɗaki ki zauna ki huta tunda ba kya jin daɗi. Bari na kular miki da wutar, kada ruwa ya jiƙa ki ciwon ki ya tashi. Sumaye ta yi murmushi ta nufi hanyar ɗakinta domin ba ta son hana shi aikin lanan da ya yi niyya. A cikin ranta tana godiya ga Ubangiji da ya bata Alu har zuwa sanda ta kammala tuwon daren. Ruwan nan bai tsuge ba, sai dai kamar jira ake ta kwashe kwanuka ta miƙa wa kowa nashi ruwan ya kirce. Lokacin tana kwance akan gadonta na karfe ta yi murmushi da godiya ga Allah da ya sanya sai yanzu ruwa ya kece. Ta kai dubanta ga Alu wanda ya fara bacci, ya ci tuwonsa ya ƙoshi. Ta yi murmushi. Haihuwarta 8, amma dukkansu ba sa zama. Wani wata 3 yake yi ya mutu, wani shekara, wani wata 5. Alu kaɗai Allah ya bata, wanda shine ɗa na 5 cikin yaran da ta haifa. Sai kuma ƙanne guda 3 da su ma suka rasu. Shi kansa Alun bata taɓa sanya rai zai kai wannan lokacin ba, amma sai Allah ya raya mata shi, domin an sha gaya mata tunda wabi take ba za ta samu ɗan da zai rayu ba, sai ta yi haihuwa 10. Amma cikin ikon Allah Aliyu ya rayu har tsawon shekara 8. Hakan ya sanya suka shaƙubarta da abokin hira sai shi, kasancewar ba su zaman jituwa tsakaninta da kishiyar Lanto. Tana daga cikin matan da ake labarin kishin shi a cikin garin Bauna. Sannan shi kansa mai gidan nata ya kasance mutum ma'aboci faɗa da saurin fushi, ya sanya ta kasance cikin damuwa domin babu wanda za ta gaya abin da yake damunta. Aliyu shine wanda take zama da shi ta yi hira ta ji daɗi, wanda hakan ya sanya shi kishiyarta da yaranta a tsangwamarta. ‘Ya'yan Lanto 7, maza 3 mata 4, mazan su ne manya, don haka ba su gida an kai su almajiranta domin kusan ɗabi'ar garin ce duk yaran su akan fita da su birni yin karatu, wanda aka fi sani da almajiranci. Sai matan suke ragewa a gamanta. Babbar cikin matan sace mai shekaru 14, sai mai bi mata da take shekara 12, sai ta 3 mai shekara 5, ƙaramar shekarar ta 3. Daga kanta bata ƙara haihuwa ba, hakan kuma ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba, domin haka kullum cikin hanyar da za ta samu ciki take. Bayyanar wannan cikin na jikin Sumaye ya tsaya a ranta ƙwarai da gaske, har ya zamto bai barin ta bacci ita da take burin a ce yau Aliyu ya faɗi ya mutu kamar yadda sauran 'yan uwansa ke yi, amma sai hakan ya kauce saɓanin zatonta. Kullum girma yake yi da ƙaunar taimakawa mahaifiyarsa. Wannan shine abin da ke ci mata tuwo a ƙwarya. Sai kuma wannan cikin na jikin Sumaye wanda bata san me za a haifa ba. Rayuwar gidan mai mutuwar wahala ce, domin mai girki ita za ta yi surfe ta daka garin tuwon ta ɗebo ruwa a rafi sannan ta yi girki. Don ma girkin sau ɗaya ake yi tak, shine tuwon dare, shi za a ci da daddare, sannan dumaman shi da safe, sai kuma a ci da rana idan ya yi saura. Idan kuma bai yi ba sauran ba, sai mutum ya nemo wa kansa abin da zai ci da yaransa, kamar tafasa ko sauran kayan amfanin gona idan lokacin su ne. Idan kuma ba lokacin su bane, sai mace ta daka fura kamar ta sati guda suna dama da ruwa suna sha. Kusan wannan ita ce al'adar dukkanin mutanen garin, domin babu wadatar arziki a garin. Bayan noma da kiwo, rayuwar dukkan matan garin tana cikin wahala, domin tsananin mace da miji shine ya yi noma ya kawo mata don abinci ita
za ta sussuka abin da za a dafa, sannan ta daka kuka ko kuɓewar miya. Ita za ta samar wa kanta daddawa da gishiri, manja da barkono wanda su ne kayan haɗin miyar kawai. Lanto ba ta da matsala samun dukkan waɗannan abubuwan, kasancewarta tana da 'ya'ya mata da takan ɗora musu talla musamman ɓangaren Sumaye. Abin yakan zamo mata mai wuya. Hakan ya sanya take amsar surfe ko wani abin da ta san za ta samu kuɗin da za ta sayi waɗannan kayan. Maganar sutura ma ba su santa ba, daga kayan lefe sai kuma idan mace ta haihu miji ya yi mata zanin goyo. Kamar kullum yau ma haka Sumaye ta kwana juyi ba ta iya bacci domin nauyin cikin da ke jikinta. Tana kallonta ga Malam Bello da ke baccin shi a babban gadon karfe wanda ya zamto nashi shi ɗaya. Shi kuma Aliyu yana kwance a kan ƙaramin gado. Ita kuwa tana zaune bisa tabarmar karauni ta jingina jikinta da garin ɗakin. Haka nan rayuwar ke zuwar mata ko da yaushe, musamman idan tana da ciki, amma akwai wani abu da ke damunta cikin ranta. Hakan ya sanya duk lokacin da ta kalli Aliyu sai idonta ya cika da ƙwalla. Kullum ta yi sallah tana addu'a akan wannan abin da ke yawo a cikin ranta game da ɗanta. Ta miƙe tsam daga inda take, ta taka da ƙyar, kasancewar ƙafarta akwai kumburi. Ta kai dubanta ga mai gidanta Malam Bello, sai ta ƙara kai kallonta ga Aliyu. Ta isa kusa da shi, ta zauna ta ƙura masa ido, sai ta sanya ta fara addu'a tana tofawa hannayenta tana shafa masa. Duk da ba wani ilimin kirki gare ta ba, amma ta ji a rediyo an ce ka yi addu'a da abin da ka iya, don haka Fatiha da Qul huwallahu su ne abin da ta iya. Su take yi wa yaronta addu'ar da su kullum. Ta jima tana yi masa addu'a, amma bata san me ya sanya yau zuciyarta take rawa, gabanta ke faduwa akan yaron ba. Tana jin wannan kamar za ta iya mutuwa ta bar shi. Tana ji kamar yau ne dare na ƙarshe da za su ƙara rayuwa tare. Tabbas wannan cikin da ke jikinta da ke ba ta wahala ƙwarai da gaske a rayuwarta. Sannan shine cikin da ya daɗe a jikinta har ya wuce ƙa'idarsa. Idan ba ta taɓa ɓatar lissafi ba, kusan watan shi 11 kenan yana jikinta. Haka ke sanya hankalinta tashi a duk sanda ta yi tuna halin da Aliyu zai iya shiga bayan bata duniya. Cikin ranta sai wajen gefen salar asuba ta samu bacci ya ɗauke ta. Shi ma bai mai daɗi ba, domin tana yi tana farka sabo turken wawa. Tun da gari ya waye Sumaye ba ta jin daɗin jikinta. Dukkan abin da take yi ƙarfin hali take, amma ba ta jin komai. Aliyu yana ta kaiwa da komowa yana ɗauko mata ruwa. Tun da ya tashi da asuba bai huta ba, kasancewa akwai tazara tsakanin rafin da gidansu. Sai da ya cika mata kwatanniyarta, sannan ya samu ya zauna yana huta. Can ya ƙara hango ta gaban murhun duwatsu tana hura wuta da za ta ɗumama tuwon safe. Duk da shekarunsa ba su da yawa, amma ya fuskanci sanda ta zauna gaban murhun wahala saboda durƙuso. Ya miƙe sauri ya nufe ta yana faɗi, "Inna bari na hura ki." Ba ta yi musu ba, ta ja da baya tana murmushi. Ya durƙusa ya fara hura wutar cikin sabo da yi. Malam Bello ya shigo gidan cikin sauri kamar wanda aka koro. Saɓe tsohuwar babbar rigarsa, babu ko sallama ya banko gidan. Sumaye ta kalle shi da tsananin mamaki. "Lafiya dai ko malam?" Malam Bello ya kalli Aliyu da ke durƙushe gaban murhu ya ce, "Kai mai son goma za ciki ɗakin ka ɗauko tsummo karanka yanzu nake jin labarin malam da ya zo gani gida yana shirin komawa cikin birni." Mamaki da tsoro suka bayyana a fuskar Sumaye, amma ta kasa magana, sai kallon Malam Bello da take yi. Cikin ruɗani Aliyu bai ji abin da mahaifin ke cewa ba, domin hankalinsa gaba ɗaya yana kan hura wutar, don haka ya ci gaba da abin da yake. Lanto ta zagaye daga kewaye rike da buta a hannayenta. Akwai tsananin farin ciki da murna akan fuskarta. Ta kalli Malam Bello, "Malam, kamar magana na ji kana yi mako?" Malamin ya ƙara kai kallonsa ga Aliyu. "Kin ga yaron da nake yi wa magana ya yi kunnen uwar shegu da ni. Kai mai sanko baka ji na ne?" Aliyu ya waigo da sauri ya kai kallo bisa inda mahaifinsa yake tsaye, gami da faɗin, "Baba na zo ne?" Lanto ta yi dariyar jin daɗi gami da faɗin, "Sarai fa yana fa jin kamala." Amma ya nuna kamar bai ji abin da kace ba. Malam Bello ya ce masa, "Maza ɗebo tsummo karanka na ce ka taho, malamin da na ce zan haɗa ka da shi zai koma binni yanzu." Aliyu ya yi narai kamar zai fasa kuka. Ya kai kallonsa ga mahaifiyarsa wacce ta kau da kanta gefe, sannan mai bai da dubansa mahaifinsa yana faɗin, "Baffa sai na ƙara girma, sai inna ta haihu." Mamaki ya bayyana akan fuskar Malam Bello. Lanto kuwa ta fa hannu ta kama yi tana sallallami. "Allah buwayi, ka ji fa malam, ai daman na gaya maka, duk sanda matar nan ta sanya ɗan nan a cikin ɗaki huɗubar banza take masa.
kalla banda haka yaya wannan karamin yaron zai san girma da wata haihuwa, ko idan ta haihu uwar me zai iya yi? Hawaye ya fara kokarin zubowa daga idon Sumaye, amma ta yi kokarin sunkuyar da kanta ƙasa tana kokarin haɗiye damuwarta. Man Bello ya maida dubansa ga Sumaye. Sumaye, kina jin abin da mai Sango ya faɗi ko? Yara nawa ya tashi ya tarar a gidan nan irinsa maza masu shekarunsa, dukkan yaran Lanto maza suna can karatu, ba kuma taɓa ɗaga kai akan hakan ba, ko su ba 'ya'ya bane sai naki. Dama za ta iya faɗi da ta gaya ma Lanto tana da yaran da suke taimaka mata, suke maye mata gurbin sauran, amma ita ba ta da kowa sai Ali. Shine ya tabbatar mata da haida mata da shi gaskiya. Amma don haka cikin rawar murya ta ce a yi haƙuri Malam Lanto. Ta taɓe baki yayin da shi kuma ya ji tausayinta ya fara shiga ransa. Sumaye ta kalli inda Alu yake tana ƙoƙarin danne fushinta. Cikin tsawa ta fara yi masa magana, murya tana rawa. Mai Sango, baka ji abin da baffan ka ke faɗi ba ne? Ɗebo kayanka, karatu shine abu mai muhimmanci a rayuwarka fiye da. Alu bai motsi ba, sai hawaye da suka fara wanke idonsa. Ƙaramin yaro ne mai amma ƙwaƙwalwarsa aiki, irin ma yaron da ya kai shekara 15. Malam Bello ya shiga da tsananin mamaki domin Alu bai taɓa yi masa musu ba, balle har ya ce ga abin da yake so a yi ya ce a'a ba sai yau. Hakan ya sanya jikinsa ya yi sanyi, ya kasa ce masa komai. Lanto ta kula da yanayin malam ɗin, kishi ya bayyana akan fuskarta, har ta kasa ɓoyewa ta ce, malam ko shi ɗin barinsa za ka yi, kasancewar dai ɗan mai ne? Malam Bello ya dawo hayyacinsa cikin gawa ya ce shi ɗin banza ai dole sai ya tafi neman ilimi. Yan uwansa duk suna daga wanda ya shekara 5 sai wanda ya shekaru 7. Ba zan fasa sauya ra'ayina a kansa ba sam. Ya mai da dubansa ga Sumaye da kanta ke durƙushe. Cikin zafin rai ya ci gaba da faɗin, maza tashi ka haɗo min tsummo karansa. Sumaye babu musu ko jayayya. Sumaye ta miƙe cikin tsananin sauri kamar babu komai a jikinta, domin babu abin da take gudu bayan saba umarnin mijinta. Ta yi hanyar ɗaki cikin gaggawa. Malam Bello bi ta da kallo, can ƙasar ransa tausayinta da sautin kukan Alu ne sun yi tasiri a kansa, amma bai da halin janye ƙudurinsa har abada, don haka ya kasa furta komai. Lanto ta doka wa Alu tsawa, kai tafi can, rufe mana baki, zaman gida ba na maza bane sai mata, ka fita ka ga duniya ta ganka yaro. Alu ya kuma fashewa da kuka cikin damuwa yana kaɗa kai. Ban so tafiya inna, ban san barin inna ta cikin halin da take ciki. Babu wanda zai ɗebo mata ruwa a rafi, babu wanda zai mata itace. Inna Lanto ta ƙara tafa hannu tana sallallami. Ka ji fa malam, ai daga jin kalaman yaron nan ɗora shi akai. Duk yawan yaran gidan a rasa wanda zai yi duk abin da yake faɗa sai shi. Wato hakan na nuna kai ne ta haifa, ba ta ƙaunar kowa ya taimaka mata idan ba kai ba ko? Ta ringa surutai da soki burutsun kala-kala. Sai dai abin da ya bata mamaki, dukkanin faɗin da hargowar mai gidan nasu yayi sanyi laƙwas yau kamar bai son tafiyar Alu ɗin. Hakan ke ƙara ƙona mata rai. Dukkan abin da ya shafi Sumaye sai ya nuna bambanci. Sumaye da ta shige cikin ɗaki ta yi tsaye cak. Mai sauraro, to anan zamu dakata da wannan littafi mai suna Ban san shi ba, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Mu tara a na gaba insha Allah.